Jawabin da ya yi wa mahalarta wannan taro da hantsin wannan Alhamis a ƙauyen Margu da ke gundumar birnin Gaure, shugaban ƙasa ya fara da jinjinawa shugabannin ƙungiyoyin ci gaban karkara saboda mahimmancin irin wannan haɗuwa ta neman mafitar matsalolin da suka addabi Nijar shekaru aru-aru a fannin samar da cimaka. Mun yi niyya, mun yi masana'a ta takin zamani saboda akwai phosphate a ƙasar tawa wannan magana mun yi muna yin ta amma da yardan Allah za mu aiwatar da ita insha Allah wannan game domin mu huta da sayan taki a ƙasashen waje. Muka yi shi nan zai kasance da arha kuma da amfani. Kun yi zancen changement climatique nan ma za mu ci gaba da irin aikin da aka saba yi kuma za mu ba da karhi yadda da na cash for work a je kasashen da hamada ta mamaya a amshe su a sa itace a mai da su wurare ne wanda za a yi ayyuka. Bayanan hukumomin Nijar sun yi nuni da cewa gardamar da aka fuskanta a damarar da ta gabata ta haddasa babban gibi idan aka kwatanta da amfanin da aka saba girba a shekarun baya. Saboda haka Muhammad Bazoum ya bayyana shirin aiwatar da wani fasali don tallafa wa mutane sama da miliyan 8 da ke cikin halin bukata. Rahoton da suka mumu sakamakon wannan zagayar da suka yi ya nuna cewa ana iya ce kamar mutum miliyan 8 wanda za su yi fama da karancin abinci. A cikinsu mutane miliyan 2.5 wanda yanzu haka suke neman tallafi a gaugace wanda kuma ya kamata a musu. Shi yasa gwamnati ta ɗauki alkawali a yi plan na gaugawa wanda za a tallafa ma mutanen nan ta hanya biyu, ta hanyar aiwatar da aikin wanda bana da mana ba. Duk inda akwai mutanen da suke cikin wannan yanayi na ƙarancin abinci mai tsanani za mu tallafa musu da gaugawa. Shugabannin kungiyoyin cigaban karkara irin su Sale na kungiyar Aren sun yaba da wannan yunkuri. To amma kuma mafi a'ala shine gaggauta so matsattar da wannan tsari domin tun a yanzu talakawa na cikin halin matsi in ji shi. Ka yanzu haka maganar da muke gaya maka a wajen mu yanzu abin da ake sai da buhu yanzu haka wajen cika 22 ban taba gani ana sai da buhu ya cika 25 ba sai a shekarun nan na shekara wanda wuce da shekara na bana wanda muke cikin sa yanzu da lokacin kakan aka ce da an yi kaka da abu komai yana arha ko to sai ya bana kakan da aka yi babu yanzu cimakan na mutane kwata-kwata bai sauko ba a bana kuma dama ba a maganar shi abincin na dabba. Mahimmancin wannan batu na tunkarar halin karancin abincin da ake ciki a bana a sanadiyar gardamar damana ya sa Firayim Ministan Nijar Uhumudu Muhammadu kiran taron jakadun kasashen waje da na kungiyoyin kasa da kasa a farkon makon nan domin neman gudunmuwarsu akan wannan al'amari.